abin kira kai na kira gabanin farko, ka tsarkake ruhi na ka karan karko, ka bani ikon sauke abin da na ɗauko, ko zan nutse sa na nutse a kogin faira. Ya rafi kara salati yawan numfashi ga wanda duka halittar ka ba tamkar shi, wanda ke nema gun ka sai ya yabe shi, da gun Aminatu gatan dukan yan faira.